Yau ina magana ne akan mabiyana. Mabiyana wato masoyana wanda suke bibiyata a cikin channel ɗina. Ina magana ne musamman akan matasanmu, musamman ma kuma akan masu tafiya ƙasashen waje. Ina ba ku shawarwari ne a yau ta yanda za ku yi ku tafiyar da rayuwarku cikin salama, ta yadda ko da ka je ƙasashen waje ka yi biɗa, Allah ya baka sa'a, Allah ya arzuta ka da arziki daidai gwargwado, ta yadda za ka fi ka sarrafa wannan dukiyar nan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka. Ku biyo ni cikin shirin. Zan ba ku misali ne akan masu tafiya ƙasashen waje. Misali, yadda idan ka tafi ka nemo ɗan abin da ka nemo, Allah ya baka sa'a ko da kaɗan ne, kar ka rena shi. Kada ka ce ni ai ɗan abin da na samu bai kai na wane ba. A'a, za ka iya yi, kuma za ka iya yin arziki akan ɗan abin da ka samu. Duba da ta yadda za ka ba ma zuciyarka haƙuri, kuma ka daidaita rayuwarka a bisa ɗan kasuwancin da za ka kama idan ka dawo gida. Duk abin da ka samu, ka yarda da cewa haka ne Allah ya baka. Kar ka nuna cewar wane ai ya zo ya samu 'yan miliyon kaza. A'a, ni ma dole sai na samu miliyon ɗin nan kaza, ko kuma 'yan ɗaruruwan nan kamar yadda wane ya samu. A'a, rayuwa ba haka ba ne. Ɗan abin da ka samu, idan Allah ya maishe ka gida lahiya, dibawa za ka yi ka kama wata sana'a. Kar ka rena sana'a ko da kaɗan ce. Matuƙar idan ka kama, kar ka rena shi. Domin sana'a akwai albarka a cikinta. Kuma ɗan abin nan da ka samu, wanda ka tafi ƙasar waje ka bubbugo ka zo ka, matuƙar za ka tsaya ka kama sana'a yau da gobe, yau da gobe, sai ka ga kai ma ka zama miloniya. Shawara nake ba ku matasa, a zanƙi kula, kuma ɗan abin da aka samu a ba ma zuciya haƙuri, a zamma a gida amma a kama sana'a. Allah ya taimaki kowa da kowa, Allah ya ba mu sa'a.